hannu ko shawari wajen kama malam ubangiji zuwansa a cikin jahar Bauchi tenuwa na farko muka bada jininmu muka bada kokarinmu na sani duk cikin Bauchi zan kalubalanci kowa ba wani yaro wanda ke da'awa da yayi taimakowa gwamnatin kauran ce ne kuma duk Bauchi babu wani malamin da ya bada gudumawa wajen zuwan wato wannan gwamnati a farkon tenuwa kaman shi malam to Allah ya saka duka ba wanda ya bada wannan gudu wallahi akan al'amari guda ɗaya ne shine fadan gaskiya kuma babu abin da ya kai fadan gaskiya kaman kace Allah shine ɗaya kuma babu abin da ake shi yasa ku gane duk wani mujaddadi da zai zo ya dasa kowa ya riga ya sani yayi fintin kautsakaninsa da kowane malami wajen gaskiya assalamu alaikum rahmatullahi